Imran. Abin da ya faru shine an gama yakin Uhudu, musulmai sun jikata, an samu masu rauni daga cikin sahabban manzon Allah. Wallahi mutanen da ke da rauni wato sun fi yawa cikin sojojin da annabi ya taho yakin nan wanda aka yi na Uhudu. Ana gama yakin, kafirai sun juya suna tafiya, sai suka sake aiko sako, ga mun juyo, me yasa ma muka yi kuskure za mu koma Makka, bari mu karasa Muhammadu da jama'ansa kawai. Sai suka aiko sako, manzon Allah yana cikin garin Madina, sai ga labari ya iso, ai kafiran Makka fa sun juyo, sun ce ai sun ma gane kuskurensu, tunda dai sun jikata musulmai, bari su karasa su kawai. Sai manzon Allah ya ce, o to haka ne? Sai manzon Allah ya ce, to duk wanda aka je yaƙi da shi jiya, da shi za mu koma, kar ma sabo ya shigo. Don Allah ku ji imanin annabi Muhammad, ku ji ƙarfin halin manzon Allah. Annabi ya ce duk wanda ba a yi yaƙin Uhudu da shi a jiya ba, haramun ne ya fito a tafi, waɗanda aka jikatan nan mu ne za mu koma a ƙara samu. Wallahi Jabir ya ce sai a tafi, in aka ta sai da aka bi Madina ana sanarwa, kar wani ya yarda ya fita wannan yakin da za a yi na yau sai wanda aka yi da shi jiya. Ce to ai ga su kuma wani ma bai iya tafiya, ce ku sai a kama mutum, a kama kafa, wannan ya kama kai, sai a dora shi akan raƙumi, yana kwance rubda ciki, sai raƙumin a kora shi, a hakan wai zai tafi yaƙi. Dora su ake akan abin hawa. Manzon Allah ya ce sai mun tafi yaƙin nan, mu ɗin dai da muka jikata. Saboda haka sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyin suratu Ali Imran. Alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Kaji fa Allah yanda ya saukar da aya ta yabo ga Annabi Muhammad da sahabbansa, waɗanda labari ya iso gare su, mutane sun shirya gangami za su dawo gare ku, don haka ku ji tsoro. Mai Allah ya ce fazadahum imanan. Barazanar sai ta ƙara musu imani, barazanar ba ta sa su tsoro ba. Kaga kenan inda kamar mu ne a yau, a ce za mu dawo, to sai kuma a yamma a guje. To manzo Allah ya ce a'a, ba ma tunkararsu ba, waɗanda ma aka yakin da su za mu koma, wanda ma yake lafiyarsa kalau a jiya ba mu yadda ya bi mu ba. Allah ya ce labarin da ya iso ya ƙara musu imani. Wa qalu, sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya isar mana, kuma madalla da abin dogaro ga Allah. Me Allah ya ce a gaba? Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin. Ai da kafiran Makka suka ji labari ga Annabi Muhammad ya fito, wallahi gudu suka yi. A ce waɗannan 'yan bala'i ne, kun gani mu gudu. Saboda sun san duk mutumin da ya taho bayan an wahal da shi, gashi ya sake dawowa ya ce mu buga, kai ka san wannan abin tsoro ne, ba abin da yake nema banda mutuwa. Yin suka ce mu koma Makka, suka kama hanyarsu. Shine Allah ya ce to sai gashi annabi ya dawo da shi da sahabbansa, suna tare da ni'ima ta Allah wa fadlin, da ƙarin falala. Ni'imar Allah, lam yamsashum su'un.